Sannan Maryama, na gaida Maryama, Maryama, na gaida Maryama. Tun da kin ga ina son ki sallama ni yau gunki, na iso ne ta amshe ni kin ji dai yar kirki. Da zamtaka ta wani ke son ki saurare su ne gun yake. Karki ce a'a da tausayi mata suna yaban yanki. Ga ki yar kirki, yar babbar gari babu tamkar ki. Maryama man kaɗi ne da ita ta wasafa ko gane. Santa nake yi da zuciya ɗaya sofa tsuntsu ne. Shakuwa ba rabuwa idan kanta da jini wari guda ne. Na kira ta amsa na yi sallama sosai ne. Ta gaishe ni kun san ita daban take cikin mata ne. Ta ce da ita ni Rabiu Ruwa ɗan Kaduna ne. Ta ce za na gaishe ta, ta amsa ta furta. Ta yaya zan tambaye ta garinta da sunanta. Kusan sai ga shi rayuwa ya kai ne na gano ta. Na san duka sunanta, na san har iyayenta, na san dai gidajenta, na san dukkanin dai kawayenta. Maryama ta yarda da ni muna magana a matawaya. Ta yarda za mu yi soyayya komai za ta iya. Na tambaye ta shin ita yar ina ne, ta ce ita yar Zaria. A Zamfara can ta fara zama cikakkiyar yar Najeriya. Ina son ta komai za na faɗa mata kun ji soyayya. Ta bani kauna na ba ta tawa gaskiya ta iya.